masha Allah ga wannan mun samu. Mallam salamu alaikum. Wa alaikumus salam. Mallam da alamu kana cikin wani hali gaskiya na gani a ido na. Ka gani? Na gani a ido. To, Da alamun mallam kamar kana jin yunwa ne. abinci zaka bani? A'a ba abinci zan baka ba, amma mallam da Allah ni dan jarida ne, sai tambaya nake so ne maka. To, ina sauraron ka. Mallam da Allah zaka iya marin kishiyar babanku akan malamalan tuwo guda daya? To, malmalar tuwo. Malamalan tuwo guda daya, a ce ga malamalan tuwo kamar kishiyar babanku sannan a baka, zaka iya? Billahi lazi, duka ma sai in mata. Duka? Duka ma sai in mata. Ba fa sata taimaka ba, saboda kawai malamalan tuwo ne ana so a baka. To ai ba da ita ta zo gidansu ba, daga gidansu ba. Gaskiya bai shi ta zo ba kuwa. Duka sai in mata. Akan malamalan tuwo guda daya. Akan malmalar tuwo duka sai in mata. Malam anya akwai imani ko a zuciyarka? Imani. To ƙarshen imani ga gidanmu ga makabarta. Ga makabarta ga gidan. Eh, Shikenan malam, godiya muke malam. Dama mun zo ne mu tambaye ka mu ji me ke damun ka a zuciyarka. Sai an jima malam. sai an jima. Sai an jima. Billahi lazi ka isa ba. Sai mun je har gidanmu gaban ka na mare ka Malam, ka bani malmalar tuwo.